Hanyoyi 22 na mallake zuciyar miji. Ki gane sunayen da suka fi ƙayatar da shi, ki dinga kiransa da su. Ki ba shi dama ya nuna ikonsa a matsayinsa na shugaban gidan. Kada ki ƙalubalance shi yayin da yake cikin ɓacin rai. Duk sanda yake cikin fushi ki yi shiru. Idan ya huce sai ki nemi yafiyarsa tare da yi masa bayanin yanayin da ya ja kika aikata abin da ya fusata shi. Ki zama mai gaggawar ba shi haƙuri da lafazi mai daɗi idan kika masa laifi. Kuma ki nace wajen neman yafiyarsa sannan ki sumbace shi idan ya yafe miki. Ki dinga faɗan alkhairansa a gaban abokansa da 'yan uwansa. Ki kasance mai girmama mahaifiyarsa. Ki dage wajen ganin yana yi wa iyayensa kyauta, hakan zai sa ya dinga yi wa naki iyayen kema. Ki dinga masa bazata da abincin da ya fi so musamman lokacin da ba shi da kuɗi. Kar ki yadda masu aiki su dinga kai masa abinci musamman idan kina gida, in ba haka ba za su ƙwace miki shi. Ki dinga yi masa kyakkyawar tarba tare da runguma idan ya dawo gida. Ki karɓi kayan da ya shigo da su a hannunsa sannan ki taya shi rage kayan jikinsa. Ki dinga sakar masa murmushi duk sanda kuka haɗa ido. Ki dinga ba shi girma na musamman duk sanda kuka fita cikin mutane. Ki dinga yabonsa a gaban 'ya'yanku. Ki taya shi cuɗa bayansa lokacin wanka. Ki dinga bar masa rubutaccen saƙon soyayya wajen cin abincinsa ko kuma cikin jakar da yake sakawa a aljihu. Lokaci zuwa lokaci ki kira wayarsa ki faɗa masa kina kewarsa. Lokaci zuwa lokaci ki kira wayarsa yana ɗauka ki ce ina ƙaunarka. Idan ɗan siyasa ne ko wani shahararre mai faɗa aji, ki dinga tashinsa da wuri a nutse, ki masa caji irin na soyayya har ya gamsu. Duk ranar da kika yi haka babu macen da za ta tayar masa da hankali a waje. Ki dinga jaddada masa irin sa'ar da kika yi a rayuwa da samunsa a matsayin miji. Ki dinga rungumarsa akai-akai. Ki kasance mai godiya ga Allah da ya baki miji domin ya ja ragamar rayuwarki. Sannan ki wanzar da ƙa'idar tashin iyalanki su yi addu'a duk safiya. Hakan yana kawo haɗin kai.